نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan March, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin at-Targhib wa at-Tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin kitabu qira'atul Qur'an na littafin. Jiya mun yi babi mai kwadaitarwa dangane da addu'at da ya kamata duk wanda ke son ya haddace alqur'ani yayi. Sai dai na faɗa muku hadisin bai tabbata ba ko? Hadisi ne maudu'i, hadisi ne na ƙarya. Allah ya tsare mu daga hadisin ƙarya. To yau za mu tashi sabon babi, yace at-targhib fi ta'ahudil Qur'an wa tahsinis sauti bihi. Babin mu na yau zai kwadaitar ne dangane da sabawa da karatun alqur'ani. Shine ta'ahudil Qur'an. Kwadaitarwa ga sabawa da karatun alqur'ani. Wa tahsinis sauti da kuma kyautata sauti bihi gare shi alqur'ani. In an zo karatu to a kyautata sauti. Kada mutum ya yi karatun ƙur'ani kamar an sa saniya ta nafkara, garas babu daɗi, babu kimci. Ina fatar kun fahimta. To meye ma'anar sabawa da karatun alƙur'ani? Ma'ana abinda ake so koyo shi mutum ya zan cikin karatun ƙur'ani. Kada karatun ƙur'ani ya zamo seasonal, daga lokaci sai lokaci. A koyaushe ka azama kanka, misali kamar kullum ga adadin hijibin da zaka karantawa, mutum ya saba. Kaga wanda ya saba da karatu nayi ita ce hanya ta haddace shi. In ma Allah bai ma bayar haddacewa ba, in dai ka saba da kai ka zo ka azama na surutu, ko da ba Allah bai ma bayar ta haddacewa ba, to in dai kana karatu ne ko da yaushe, to Allah zai sauƙaƙa maka shi ta yadda ba za ka samu wahala wurin karatunsa ba. To Allah ya taimaka muna. Shine ma'ana at-targhib fi ta'ahudil Qur'an, kwadaitarwa game da sabawa da karatun Qur'ani, wa tahsinis sauti bi da kuma kyautata sauti game da shi. Duk wanda zai karatun Al-Qur'ani to ya karanta shi da sauti mai kyau.
hadisin farko yace annabna umara radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna ma mathalu sahibil qur'an kamathalil ibilil mu'aqqala in ahada alayha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat rawahu al-bukhari wa muslim wa zada muslimun fi riwayatin wa idha qama sahibul qur'an faqara'ahu bil layli wan nahari dhakarahu wa idha lam yaqum bihi nasiyahu. To hadisin farko cikin wannan babin mai kwadaitarwa dangane da sabawa da karatun qur'ani, al'adantar karatun qur'ani an karbo shi daga Abdullahi dan Umar yadda Allah tabbata gare su. Anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce inna ma mathalu sahibil qur'an, kawai abinda an misalin ma'abuci alqur'ani, ma'abuci karatun alqur'ani kamathalil ibilil mu'aqqala, kamar misalin raƙumi ne wanda an kai ma da baibaya. Kun san da baibaya ko? Kamar misalin raƙumi ne wanda an kai ma da baibaya. In ahada alayha, in ya kiyaye raƙumin nan amsaka ha zai tsare raƙumin. Wa in adalaqaha, amma in ya kwanci da baibayar zahaba sai raƙumi ya tafi abin shi. Kun fahimta? Raƙumi in kai ya mai da baibaya kaga sai ya tsaya ba inda zai tafi. Amma in ka kwanci da baibaya fa ka shiga gida ka fito, ko da haka fito raƙumi ya tafi ya tai. To shi an misalin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga da ma'abuci alqur'ani ko yace rawahu al-bukhari wa muslim, imam al-bukhari da imam muslim sun karoyato wannan hadisin. Wa zada muslimun fi riwayati, imam muslim ya ƙara ga wata riwaya yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace idza qama sahibul qur'an, in ma'abuci alqur'ani ya tsayu faƙara'ahu bil-laili wan-nahari, ya rinka karatun alƙur'anin dare da rana, zakarahu, to zai tuna da alƙur'anin. Kaga alƙur'anin sai ya zamo mai zassauƙi ko da wata aya nan da wani hukunci nan duka da ya abin ga sai ya tuno shi, in dai ma'abuci karatu ne dare da rana. Wa idza lam yaqum bi, amma in bai tsayi ga karatun qur'ani dare da rana ba, nasiyahu sai ya manta, wanda ma ya haddace sai ya manta. Wata rana ko da ya kalalabo ta sulbuce. Muna tare? To kun ji yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da ma'abuci alqur'ani, kuma wannan hadisin yace bukhari da muslim sun ka fitar da shi. Wanga hadisin mu hadisi ne sahihi ko mabudin alkhairi. To tunda hadisin ya inganta, mai wannan hadisin ke nunawa, yana nuna annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali da sahibul qur'an, ma'abuci alqur'ani, sannan da ma'abuci raƙumi. To inda za mu farawa, wane ne sahibul qur'ani cikin wannan hadisin? Sahibul qur'an da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi nan shine wanda ya al'adanci karatun alqur'ani, har alqur'ani ya zan kamar sahibi gare shi. Me an ka sani tsakanin sahibi, me sahibi da Hausa? Aboki, madalla. Me an ka sani tsakanin aboki da aboki? Koyo shi ana tare, madalla. To sababbiyar sabawa da yayi da karatun Qur'ani, babu dare babu rana, kullun cikin karatun Qur'ani. To yadda ka san taren aboki da aboki kullun suna tare, a ce bacci dai ke raba su, to haka Qur'ani ya zan sahibinsa. Kun fahimci sahibin Qur'ani? Wannan ya kunshi da alaramma wanda ya haddace da wanda annan ya lizimci karatunsa ko da bai haddace ba, duk sun shigo cikin wannan umumi na sahibul Qur'an. Muna tare? To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misali, yace misalin wanda ma'abuci Qur'ani, wanda ya zan sahibin Qur'ani, kamar misali raƙumi ne wanda an kawa da baibaya. Kaga sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin wanda ya abokanci karatun alqur'ani, har yanzu sahibin ayyazan abokin qur'ani, da mutum wanda shi ko ya mallaki raƙumi.
muna tare sai annabi ya buga misalin wanda ya abokanci karatun Qur'ani da mutum wanda ya mallaki raƙumi. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya adda raƙumi to in yana son ya tafi wani wuri me yake wa raƙumin? In yana son kada raƙumin ya gudu me yake yi mishi? Da baibaya ya kai mishi. Madalla in yawa raƙumin da baibaya to kaga ya daure raƙumin ko ina ba zai je ba, yana nan inda ya bashi. Shi kuma ya tafi inda yake sun zuwa, in kasuwa zaina, in gona zaina, in ofis zaina, in ina zaina, inda ya mara raƙumi da baibaya ba inda raƙumin zai ta yi daure shi zai zo ya iskan mishi ko? To haka ma abuci ƙur'ani yake. In yawa alƙur'anin nan da ya abokanta da baibaya ko da ya duk ayar da ya lalabo zai same ta, kamar yadda mai raƙumi in yawa raƙuminsa da baibaya sadda duk inda ya zo ya dawo zai iskan mai raƙumin ba zai je ko ina ba. To amma in mai raƙumi ya kwancar da baibayar ga raƙumin fa kila sai ya yi gona ya bar raƙumi nan ƙofar gida kun babu da baibaya, in ya dawo da gona zai tarar da raƙumin? Ba zai tarar da shi ba. Madalla to haka ma abuci alƙur'ani in bai yi ma alƙur'anin da baibaya ba to wata rana ko da yakan lalabo alƙur'ani yakan lalabo wata aya ta sulɓuce. Kun fahimta? Kaga sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin ma'abuci karatun Qur'ani da mai raƙumi. Muna tare? Sai shi raƙumin sai annabi ya buga misali ne da alƙur'ani. Raƙumin cikin wannan hadisin sai annabi ya buga misalin alƙur'ani da raƙumi. Haddad da za ka yi da kuma luddar Qur'anin da za ka rinka yi, in nace ludda kun san ludda ko? Ya ludda karatu, ma'ana bita karatun da za ka yi, maimaitawar da za ka yi kullum cikin karatun Qur'ani hake. Sai annabi ya misalta shi da dabaibaya. Da me ake daure raƙumi? Da dabaibaya. Da me ake daure Qur'ani kada ya tafiya ta yi? Da luddawa. Maimaita karatun. Yanzu kun fahimci misalin? To ka gani, to misalin da annabi ya buga kenan. Wanda Allah ya ba Qur'ani dada in Allah ramma ne ya haddace duka, in ma yana nan yana gurgurdun kokarin sa daga karatun, sai annabi ya misalta shi da mutum wanda ya mallaki raƙumi. Sai malamai sun kace to me yasa annabi da ya tashi buga misali da dabbobi sai ya amfani da raƙumi bai yi amfani da wata dabba ba? Sun kace domin duk cikin dabbobi ba dabbar da adda hauka kamar raƙumi wanda ke saurin tafiya tai. Slightest opportunity ya samu yanzu yana tafiya, ko da haka ama ya tafiya ta yi, kuma in yi tafi kafin ka taro shi sai ka yi wahala. Ba dabbar da haka nan kamar raƙumi. Ina fatar kun fahimta. To shi yasa sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya buga misalin Qur'ani da raƙumi. Yadda ka san raƙumi da zaran ka kwance mai da baibaya to minti 10 kai ko da haka dawa baya nan, to haka Qur'ani da ka kwance ma Qur'ani da baibaya, me da baibayar da ake daure Qur'ani da ita? Maimaita karatun da zaran ko da ka haddace, in dai kuma ka bari to wata rana ko da haka lalabowa haddata zube. Yanzu mun fahimci misalin ko? To kaga hadisin tun da ya inganta yana nuna mana ashe kuma ya halatta a buga misali, sai dai kada a yi irin misalin kafirai da sun ka ce to ai da ciniki da saye da sayarwa da riba duk guda ne, tun da duk da riba ake nema. Kaga ba irin wannan misali ba. In dai misali ya halatta ga shari'a, ya halatta buga misali. Ga nan annabi ya buga misali, kuma cikin hadisai masu yawa annabi ya buga misali. Ba annabi ɗaya ba, har cikin alƙur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya buga misalai masu yawa cikin Qur'ani. Don haka buga misali ba laifi bane. Misalta wani abu da misalta wani abu. Ina fatar kun fahimta. Wannan na nuna ashe duk mai son ya mallaki alƙur'ani, ƙur'ani ya tsaya, in hadda yayi, in yana son hadda ta tsaya, to kada ya yi kwantun aina haddace sai ya hita batun maganat. In ka fita batun ƙur'ani ko da ka haddace, wata ran ko da haka lalaba hadda ta zube. Don haka in ka haddace kuma ka ci gaba da ludda, ka ci gaba da ludda, ka ci gaba da bita, ka ci gaba da maimaitawa, to shi zai tsaye dan ma shine da baibaya wanda za ta tsare ma ƙur'anin ka kada ya tafi. In ma baka haddace ba, in kana son alƙur'ani yayi ma laushi, ba farkon wannan littafin kitabu qira'atul qur'ani mun yi bayani game da wasu mutane waɗanda annabi ya ce suna karatun alƙur'ani amma ƙur'anin na da tsanani gare su ba, wa huwa alaihim shaqun. To in kana son alƙur'ani yayi ma sauki, yayi ma laushi,
ko da baka haddace ba amma dai kana iya kamo ayat kuma ka kai karshen ta to ka rinka karatu ne ko da yaushe dare da yini sanda duka zamu dama maimakon bude Facebook a bude Qur'ani maimakon a zauna majalisa ai firar siyasa ke banta ka dauki Qur'ani ka karanta awa 2 awa 3 da za ku bata majalisa in ka bata su wurin karatu alqur'ani ka samu riba ina fatar kun fahimci ake nufi amma ka ce karatun Qur'ani daga wani lokaci sai wani lokaci to kaga akwai matsala tunda alqur'ani ya zama daga lokaci sai lokaci sai da dukkan lalabo shi kuma za ka same shi da wahala ina fatar kun fahimta to mu yi addu'a Allah don rahamaka ka sauƙa mana karatun Qur'ani ka sauƙa mana haddace shi ka sauƙa mana fahimtar ma'anoninsa ka sauƙa mana aiki da dokokin da yake dauke da su sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala don haka duk mai sun ya mallaki Qur'ani jama'a da me ake mallaka Qur'ani da luddawa a ci gaba da bita a ci gaba da maimaita a ci gaba ko kallizanci karatunsa har ya zama ma aboki kamar yadda annabi ya ce nan sahibul Qur'an abokin Qur'ani hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بئس ما لأحدهم يقول نسيت آية كيت وكيت كو آية كيت وكيت بل هو نسيا استذكر القرآن فلهو أشد تفسيا من صدور الرجال من النعم بأقلها رواه البخاري هكذا ومسلم موقوفا hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abdullahi dan Mas'ud yarda Allah tabbata gare shi dan Mas'ud ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce bi'sa mali ahadihim ya munana ga ɗayansu suwa su mutane ya munana ga ɗaya bi'sa ya uwan ni'ima me ma'anar ni'ima madalla to ana amfani da ni'ima wurin yabon abu sai ai amfani da ni'ima wurin suka abin nan kuma wurin zargin abu shi ko sai ai amfani da bi'isa da jin bi'isa me ba bi'isa tir ita ko ni'ima madalla kaga ƴan uwan juna ne amma kuma mabambanta to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bi'sa mali ahdam ya munana ga ɗayansu ya ƙule ya rinka cewa nasitu ayata kaita wa kaita wurin kaita ko kawa kafin ɗin nan fataha ko ka yi mata kasara ko ka ce kaita ko ka ce kita ya ce ya muna daga ɗayansu ya ce nasitu ayata kaita wa kaita namance da aya kaza da aya kaza kaita wa kaita ma'ana kaza wa kaza shi ne ma'anar kaita wa kaita ko kita wa kita ya munana in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga ɗayan mutane ya ce na manci aya kaza da aya kaza bal a'aha maimakon ya ce na manta huwa nusiya shi ya ce an mantar da shi akwai bambanci tsakanin na manta da an mantar da ni annabi ya hana mutum ya ce na manci aya kaza sai dai ya ce an mantar da ni aya kaza kamar ba ku ganin wata rana in mutum ya haddace wata sura ko wani bangare na Qur'ani wata rana sai dai ya tsallake wata aya kullun zai karatu bai karanta ta ya tsallake ayat sai wata rana ya dauki Qur'ani yana karantawa ko ku wani na karatu suran nan in ya karanta annan sannan ya tuno kaga an mantar da shi kenan ko kuma ka haddace amma kuma sai daga baya sai ka manta to maimakon ka ce na manta sai annabi ya ce an mantar da ni bambanci tsakanin na manta da an mantar da ni in ka ce na manta kamar kenan ko da gangan kan manta da gangan ko sakaci ko shagala ko rashin kula da gangan kenan shi an ma'anar na manta amma in ka ce an mantar da ni kaga kamar kenan ba da gangan ba ƙudura ce ta ubangiji ta mantar da ni wannan ayat akwai bambanci ko babu ma'ana ya fi ladabi ka ce an mantar da ni bisa ka ce na manta aya kaza kun fahimta kaga ga komi duk da abin da ya shafi addini ana son ladabi gare shi
to yace bi samali ahadihim ya muna daga ɗaya da cikin su ya kule yace nasitu ayata kita wa kita na mance aya kaza da aya kaza bal a'aha maimakon yace na manta huwa nusiya shi yace shi an mantar da shi. Kaga in mantar da shi an kai wake mantar suwa sai ya jingina ko ga ubangiji ko ga shedan, ce Allah ya mantar da ni ko ce shedan ya mantar da ni. Mafi yawa aikin alkhairi to an fi jingina mantar da shi ga shedan. Amma kuma in ka jingina shi ga Allah kuma ba laifi bane. Ina fatar kun fahimta. Ba laifi ba ne, ma'ana kana nufin Allah shi ya ƙaddaro wannan mantuwar taka kan manta. To sai ya ce bal huwa nusiya, a ya ce shi an mantar da shi kuma sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa istadhkurul qur'ana, ku rinka tunawa da alqur'ani. Me ma'ana ku rinka tunawa da me zai sa ku tuna da alqur'ani? Yawan bibiyarsa, yawan karatunsa, ku yawaita karatun alqur'ani. In ka karanta ɗazu an jima ka koma karantawa, an jima ka koma karanta, an jima kila ga yini ka samu hijibi 4 ko hijibi 5 ko abin da ya kama da haka nan, kuma kullum kana haka nan, za ka tuno ko ba za ka tuno ba? To haɗa shi da wanda daga wata sai wata ya karatun ƙur'ani, ko daga bala'i sai bala'i. Wani suna faɗa muku akwai wanda in ka gane riƙe da ƙur'ani akwai bala'in da ya cin mai, ko ɗansa ya mutu ko dai wani bala'i dai. To irin wanga akwai yadda za a iya tuno na abu na Qur'ani. To shi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istadhkurul qur'ana, ku rinka tunawa da alqur'ani. Falahu wa ashaddu tafassiyan, lalle shi alqur'ani yafi tsananin sulbucewa tafassiyan nan ga wata riwaya wadda Imam Muslim yake banta yace tafallutan. Me tafallutan? Je mun yi tafallutan cikin hadisi maudu'i ko? Me tafallutan? Sulbucewa, madalla ko kubcewa. Fallahu ashaddu da tafassiyan da tafallutan duk ma'anar su guda. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ri kokari ku rinka tuna da alqur'ani, don me? Fallahu ashaddu tafassiyan, domin lalle shi alqur'ani yafi tsananin kubucewa ko sulbucewa min sudurir rijali daga kirazan mutane. In ka haddace qur'ani ina yake gare ka? Cikin kirjinka ko? To ya fi tsananin sulɓucewa daga kirazan mutane minan na'ami daga sulɓucewa da dabbobi ke yi bi uquliha in an walwale su daga dabaibaye su. In ka ga dabba ta tsaya to kaya mata dabaibaya ka daure, amma in ka kwance fa yawan tana tafiya, to alqur'ani ya fi saurin tafiya ta bisa ga tafiyar da dabba ke in an kwance ta daga dabaibaya. Kaga ashe alqur'ani bayan an haddace shi ko kuma bayan an san shi, to in dai an ka bari na dan guntun lokaci yanzu zaka sha mamaki. Don haka duk mai son haddata, in ma ka haddace, in kana son haddata tsaya to ka ci gaba kuma da bita. In ma kana son ka haddace kuma ba a haddada hira, dole sai ka rage hira, sai ka rage chatting ga social media, sai ka rage shiga social media, sai an rage zuwa majalisa. Masallaci ko ɗakin kai zannan ne majalisa, kamar maimakon lokacin da zaka ɓata majalisa cikin ƙatta, shige cikin ɗaki ka ɗauko ƙur'ani ka kama karatu, ko ka shigo masallaci ga ƙur'ani ka ɗauko ka rinka karatu ka haddace. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahul bukhari hakaza, imamul bukhari ya rawaito shi kamar haka hadisi marfu'i, wa muslimun mawqufan, muslim shi kuma ya fitar da shi amma mawqufi. Wannan hadisi ne marfu'i, hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda ya inganta mai wannan hadisin ke karantarwa, annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwadaitar da al'ummarsa cewa su lijimci karatun Qur'ani. Don me? Saboda alqur'ani saurin kubucewa, koda ka haddace shi, koda ka san wani wuri na alqur'ani, in dai ka bari to dan guntun lokaci yanzu alqur'ani na sulbucewa daga kirjinka. Don haka ashe abinda qur'ani ke so kullun a ci gaba da ludda, a ci gaba da hadda, a ci gaba da karantawa. Allah shi ba mu iko. Amin. Sai hadisi na gaba ya ce wa an abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ta'ahadul qur'ana fa wallazi nafsu muhammadin bi yadihi lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Rawahu Muslim.
hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari yarda Allah tabbata gare shi shi kuma ya karɓo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi annabi ya ce ta'ahadul qur'an ku saba da karatun alqur'ani ta'ahadu ku sabo da karatu ya ake saba da karatu ya zan koyo shi ana yi ba daga lokaci sai lokaci ba ku saba da karatun alqur'ani fa wallazi nafsu muhammadin biyadi ina rantsuwa da wanda rayuwar annabi take ga hannunsa Allah kenan lahu ashaddu tafallutan lalle shi alqur'ani yafi tsananin sulbucewa min al-ibli daga raqumi fi uqulha wanda anka banye daga da baibayarsa rawahu muslim imam muslim ya ruwaito shi kaga yace fa wallazi nafsi bi lahu ashaddu tafallutan kaga yayi kama da waccan riwaya ta dazu falahu ashaddu tafassiyan da tafallutan da tafassiyan duk ma'anar su guda sulbucewa ko kubucewa yace ku saba da karatun alqur'ani a rinka karatu ne kowane lokaci fa wallazi nafsu muhammadin biyadi ina rantsuwa da wanda rayuwar muhammad take ga hannunsa lahu ashaddu tafallutan lalle shi alqur'ani yafi tsananin kubucewa min al-ibli daga wanda ya haddace shi kenan ko wanda ya saba karatunsa yafi tsananin sulbucewa min al-ibli daga raqumi fi uqulaha wanda anka banye daga dabaibiya in ka banye raqumi daga dabaibiya ya ji kawahu ne ba abinda a daure da su yana tsayi yanzu yana tafiya ce ko da haka ama yayi nisa to qur'ani yafi raqumin da anka banye daga dabaibiya saurin tafiya ta don haka ashe kenan sai an lizumci karatun sa lailan wa naharan Allah shi ba mu iko kaga wannan yace rawahu muslim imam muslim ya ruwaito shi hadisi ne sahihi tunda ya inganta shi ma kamar waɗanda na gabace shi yana nuna mana kwaɗai taurar da annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa al'ummarsa game da lizumta karatun qur'ani ko yaushe ba wai ka mai da ƙur'ani seasonal daga lokaci sai ta yi ma daɗi to kaga duk wanda ya aje alƙur'ani daga lokaci sai lokaci ba yadda za a iya mallaki ƙur'ani to irin sana to yana ganin kila shine mutumin mayayi Abdul Jabbar shi yasa inda duk ya jawo sai ya jawo cikin kuskure ya shagaltu ga neman ayyuba ko da yake ko neman ayyuba bayan Allah ɗaya Allah na dushe mai basira neman ayyuban bayan Allah waɗanda ka sani sun fi albarkarka ka dawo kana zagin su daga cikin miyagun maganganun da Abdul Jabbar yayi game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wa radiyallahu anhum ya taba cewa daga cikin sahabban annabi akwai wani sahabi wanda kare na cikin bola ya fi shi daraja kare na cikin bola akwai sahabin da kare da a cikin bola ya fi sahabin nan daraja amma ya mance bai faɗi wani sahabi ba ne sannan ya mance bai faɗi da sahabin mi yayi wani aiki mugu sahabin nan ya aikata da karin da a cikin bola fi shi daraja ba don haka muna buƙatar ya amsa mana wa'annan tambayoyin don haka akwai buƙatar zama da shi ko babu zaman nan sai an yi shi babu makawa sai an yi zaman nan kuma zaman nan shi ɗaya bai kawo zaman lafiya Kano matuƙar ba a yi shi ba to Kano ta tashi daga zama lafiya kaga yawan sai mu ce in an kai zama sai a tambaye shi ka ce akwai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai sahabin da kare na cikin bola ya fi shi daraja gara kare na cikin bola da shi sai mu ce faɗa mana wani sahabi ne in ya faɗi faɗa mana me aikin sahabin da ya zankarin cikin bola ya fi shi daraja me aikin sahabin don haka ni yanzu na kalubalantai ya zo ya faɗi kowane sahabi ne kuma ya faɗi me yake nufin sahabin na ya aikata mai muni wanda har ya zan yau daraja ta zube kare na cikin bola ya fi shi daraja bari in yi muku rantsuwa billahi allazi la ilaha illa huwa akwai wata rantsuwa da aka ga wagga to billahi allazi la ilaha illa duk abinda zai kawo wa game da sahabin ni ko sai na kawo abinda uba ne yayi sanda yana dare wanda yafi abinda sahabin ne ya himuni wallahi na rance da ubangijin da ya shawa mai awazu duk abinda zai kawo wa game da sahabi ko wani sahabi ne
duk sahabin da duk abin da zai kawo na muni sahabi kaza ya aikata kaza, na rantse da Allah wanda ya halicce ni ko sai na kawo abin da ubane ya san da ubane na da rai. Na faɗa muku ubane jiya ko, to na rantse da Allah sai na kawo wata banna da ubane wadda ta fi muni bisa ga abin da sahabin na ya aikata. Abin da suka kasa ya mai kenan saboda jin nauyi. Ba ku san lokacin jin nauyi ya wuce ba. Na faɗa muku dai ubanai muna ganin kima ta ko babu komi yana cikin manyan mallaman da an kai Najeriya. Sannan malami ne ga mahaifinmu, ubanmu Malam Abubakar Gumi, to Malam Nasiru Kabara malaminsa ne, malami na karatu, don haka yana da daraja gare mu ko baya da? To amma darajarsa ta kai kuma mu kyale a zo a laɓa gare shi ana cin mutuncin sahabban manzon Allah, mu kyale saboda daraja tai. In mun kai haka na wato ya nuna darajar Nasiru Kabara ta haita sahabban nan. Har yau an wuce sahabban da daɗi ya mai yawa, har ya kai ga manzon Allah. Kuma duk mu kyale saboda girman nasu wayes din Nasiru Kabara. Za mu ciri rigat. Za mu ciri rigat. In dai shegantaka ta kai ga a ci mutuncin sahabbai, har a ci mutuncin har manzon Allah ba a raga mai, wallahi muku ba za mu raga ma Nasiru Kabara ba. Zai san ya haifi shegen ɗa. Ina fatar kun fahimta. Don haka ya zo ya faɗi ko haɗa ku ce mai nace ya faɗi abin da duk an gare shi ga wani sahabi, ni ko in faɗi abin da ubane ya kai. Ajiya da illar sahabin nan da ta ubane wahimu ne. To kaga in gyara zai yi ya fara gyara da gidansu. Ka te ka ɗauko sahihul Bukhari da sahihul Muslim ka ce wai gyara za ka wa Imamul Buhari, me haɗa ka da Imamul Buhari? Ba ku yi zamani guda da Imamul Buhari ba. Ba ƙasar ku guda ba. Ba ku yi zamani guda ba ku ƙasa guda, ba ku addini guda. Imamul Bukhari ahli sunna ne, kai dan Shi'a, me hada ku? In banna ce zaka gyarawa ga ta nan cikin gidanku wadda ubanka yayi. Ubane ya rubuta littafai ko bai rubuta ba? To a taya dauko kasidodi da littafan da ubane ya rubuta. Bannar da yaka gani cikin sahih na rantse da ubangijin da ya shawa mai awazu, bannar da a cikin littafan ubane ta himmuni nesa bisa ga bannar da ya gani cikin Buhari. Don haka da ka taiwa Buhari gyara ga wanda ya kamata ka gyara nan cikin gidanku, fara gyara ma ubanka. Bari in kawo muku wasu daga cikin bannatocinsa. Shi Mallam Nasiru Kawo, shi uban Abdul Jabbar. A basaura ha a haɗu. Muna da su da yawa. Ya yi ƙasida ta Hausa, waƙa ce yake yana yabon ba ƙadire ba ne? Ɗan ƙadiriya ne ko? To yana yabon Abdul Ƙadiri Jelani. Sai ya ce, da Hausa ya yi ta ba da Larabci balle a ce ban fahimci Larabcin ba. Da Hausa ya yi ta. Ya ce, ɗufa na cikin iko nasa, ragun hadaya a ido nasa, aka saukar Abdul Ƙadiri ya tsere sa'a ba a cin masa ba. Ruwan tufana, yaushe an kai ruwan tufana? Zamanin annabi Nuhu. To wai Abdul Qadir Jelani shugaban Qadiriyya shi ya bada iko, shi ya bada umarni a ruwan tufana. Wace magana Buhari yayi cikin littafi da wanda ta yi munin wagga? Aikin Allah ka amshe ka ba Abdul Qadiri. Abdul Qadir ya zambi kenan. Ya zama Allah. Tufana cikin iko nasa. Allah ya ce shi ya sako da ruwa, ya umarci sama ta sako da ruwa, ƙasa ta bubbugo. Falta kalmawa ala amrin qad qudira. Ruwan sama da na ƙasa sun ka haɗu akan al'amari wanda an kaddaro. Wa kaddaro Allah. To ya ce Abdul Qadiri. Mallam Nasiru Kabara uba Abdul Jabbar yayi wa gakto bara. Yace dufa na cikin iko nasa, ragun hadaya a ido nasa. Ragon da Allah ya fanshi wa fadainahu bi dhibhin azim, ba suna fassara rago bane, shi dai Allah ya ce wani abin yanka. Akwai hadisai suna nan amma da yawan su ba su inganta ba wanda ke nuna rago ne. Sai Allah ya ce lokacin da an ka umarci annabi Ibrahim cikin mafarki cewa ya yanke ɗansa, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara. Qala ya abatif alma ma tumaru satajiduni insha Allah minas sabirina. Na karanta daidai ko na yi na Abdul Jabbar? Ka sai duk inda ka ji dolge Qur'ani to Abdul Jabbar ake cewa.
don shi a kwamandan masu dolge ga ƙur'ani. Shi yasa yaro sun kare na shi, wanda ko nassin ƙur'ani ya kasa karantawa daidai ka ƙalubalanta malamai na ahli sunna. Nassin ƙur'ani ka kasa karantawa daidai, in ka karanta, naji wata mace ta ne mai raddi, mace fa ta ne mai raddi, tana cewa koma makarantar islamiyya, mace wata aya da ya rikita gaba ɗaya rikita ta karar su gane ina gabas ina farkonta ina ƙarshinta. Kuma shi ke cika yana baciya tun da yana filin mushe. To wa ake jiha filin mushe? Mushe karnuka ko? To yayi. Allah shi ba mu rai da lafiya. To sai annabi Ibrahim ya kwanta ya mafalkin ya yanke ɗansa Ismail. Ya kira yaron ya faɗa mai ci abin ne mafalki. Yaron ya san uba ne annabin Allah ne, mafarkin annabawa kuma wahayi ne. Sai ya ce bi kaka gani, kamar ya bashi shawara. An ce in yanke ka cikin mafarki. Sai ya ce ya baba ka aikata abin da ake umarni, ya san mafarkin uba ne wahayi ne, umarni ne da wurin Allah, te ka aikata. Insha Allah za ka sami cikin masu haƙuri, zan yi haƙuri, wannan jarabawa ce daga Allah. Shi ne yaron ya ja, to sai da an ka tsufa sannan an ka samu ɗan. Da addu'o'i an tashi an yi shekaru ana ƙiyamun laila an ka samu ɗan da kyat. An yanki tsammani, da yake ba a yanki tsammani ga rahama Allah, ya kai shekara 120, mata ta kai shekara 80. Sannan sun ka sami ɗan, da yake ba shi ne na ɗan Saratu ba, wannan da Hajar ya same shi. To sai Allah don jarabawa kusa yadda Allah ke jarabta masu imani, sai Allah ce yanke shi, kuma an ka samu maimakon ma aiku Jibril ya zo ya haɗa sai an ka same cikin mafalki. Ana ɗaukar mafalki with all seriousness, amma da yake shi ya san mafalkinsu wahayi ne, shi ma ɗan ya san da haka nan, ɗan ya ce ya ba da rayuwa ta yi. Sai ya ja ɗan ya tafi da shi inda Mina take yanzu, inda Mina nan Makka, inda Mina take bayan garin Makka, domin kada uwar yaron ta gani, don shi in yana iya hankuri yana kila uwar yaron ba ta iya hankuri a yanke mata ɗa. Sai ya ja ba tare da sanin uwar yaron ba, ya tafi da shi with all sincerity yanke yaron zai yi. Shi kuma yaron with all sincerity ya ba da rayuwarsa ga Allah, tunda Allah ya ce a yanke shi, ya ba da rayuwarsa a yanke. Ya kwantar da yaron, ya jawo yuka ya aza. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa nadaynahu an ya Ibrahim, ko kuma falamma aslama, lokacin da sun ka sallama su biyu, shi uban ya sallama ma Allah yanke dan zai, shi ma dan ya sallama ma Allah ya bada rayuwa a yanke saboda Allah. Shine ma'ana aslama. Wa tallahu lil jabin, sai ya kada shi ga goshi nai, nan jabin, ko wani mutum yana da jabina ni gefen goshi, danan kaga in zai yanke yana ya kamata ya yanke ga makogaro, to yanzu ba ga makogaro zai yankewa ba, nan daga baya zai yankewa. Me hikimar? An ka ce duk mutumin da kake so ka gane cikin halin tashin hankali, to tausayi ne zai kama ka. Yayi gudun kada ya juye kalli huskar yaron, tausayi ne ya kama shi ya kasa tsaye da umarnin Allah, sai ya jicce yaron, sai ya yanke shi ta baya. To shine Allah ya ce falamma aslama, lokacin da sun ka miƙa waya da shi uban da ɗan ga umarnin Allah, wa tallahu ya kada yaron liljabin ga goshinsa, gefen goshinsa. Fanadaina, sai mun ka kira shi, an ya Ibrahim, ya kai Ibrahim, kasar dakatar ru'ya, ka gaskanta maholkin da kai, dakanta sai ya tsaya. Me a gaba? Inna falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad saddaqata ru'ya. Inna kadhalika najzil muhsinin, kun tabbatar da haka take? Sai Allah ya ce lalle mu kamar haka muke sakan ka masu kyautatawa, wa'annan bi Allah da kyautatawa, haka muke sakan ka musu. Sai Allah ya ce wa fadainahu, sai mun ka fanshi yaron bi dhibhin, da wani abin yanka, ai madhabuhin. Ina fatar kun fahimta. To yace sai mun ka fanshi yaron da wani abin yanka azimin mai girman daraja, ba girman jiki ba. Shine wasu ke cewa rago ne, sai an ka aiko mai rago. Ina fatar kun fahimta. To wai wannan rago da an ka saukar ma annabi Ibrahim
ya yanke maimakon ɗansa Ibrahim, ya ce ragon hadaya, ragon nan da an ka saukar waya ido na bisa ga idon Abdulkadir an ka saukar da shi. Sannan ko kakanni ne ba amma ka ya ce da yanzu wannan don Allah ka tobara ce ko yayi daidai, ka tobara ce. To da Abdul Jabbar ya tahi gyaran kuskuren kurakuran Buhari da Musa da sauran mallamu bai gyara kuskuren uba ne ga sunan. Wa ya fi cancanta yawa gyara? Ga bannanan cikin gidanku ka ka gyara mana, ga tabargazar da ubanka yayi, ubanka na cikin ka kasa gyara baka ce ko kala ba, kuma ka san tana nan ga hannuwansu Bello Yabo. In kowa ya kyale ni ka san ba da kyalewa ko? Tunda lokacin magana yayi. To irin waɗannan duk littattafai suna nan ga hannuwanmu. Don haka yanzu shi a can yana wa Bukhari ƙarya ya ɗauko hadisi ya juyar da shi ya ce ka mu babu yanzu wannan da Hausa ya rubuta kuma da Hausa ne karanta, ban kawo muku wani nafsi na Larabci ba, da Hausa ya rubuta. Da ka taiwa Imamul Bukhari gyara ga ta ka toɓa ranar gidanku wadda ubanka na cikin ka ya rubuta te ka gyara, ya yi ma ɓata lokacin ka gyara abin da bai gyaruwa gare ka. Sannan shi uban Abdul Jabbar dai daga cikin ka toɓa ratai ga azumin Ramalana, jama'a ba irin yanzu aka tafsirin azumi bayan la'asar, to sai ya fito da dabino ga hannu, kwarorin dabino yana ci ga azumi, ya fito da dabino ga hannu yana ci. To da yan hankalin mutane na tashi, sai shi mai gabatar zuwa ya ce to jama'a kakko ga shehi na cin abinci, Makka ya buɗin baki. Wai Makka, wai yayo ka san akwai awa biyu tsakaninmu da Makka ko? Wato ana so a nuna karama ce ta walitaka, ai ya tafi ya yi hira ya tai Makka an yi buɗin baki da shi ya sake dawa. Amma nan yayi sahur fa, nan yayi sallar az-zuhr, nan mun kai la'asar tare da shi. Wa ma ya tai Makka yayi sahur. Don Allah da wannan dattijo da Imamul Bukhari wai cancanta a yi mai gyare-gyare. To baka wa don kare na mutane baka gyara waɗanga ka tobara ta ubanka baka cewa kawa Buhari gyara. Buhari warin ubanka ne? Don kowa ya jaye, kowa ya jaye, ba kutuma yaka cewa ba, ya taho ya ce kutumar, a to a yi kutuma, in karatu za a yi a zo a yi, ma kutumar za a yi kuma a zo a yi. Idza qila hilmun qul falil hilmu mawdi'un fa hilmul fatafi ghayra mawdi'ihi jahlu. In an ka ce zaman lafiya a zauna lafiya, ka ce zaman lafiya yana da inda ya kamata a yi shi, kai wanda ya kamata a zauna lafiya da wanda ya nemi zaman lafiya da shi muka zama lafiya da shi, wanda ya ce iskanci a fito a iskancin mana, wanda ya ce rashin kunya a fito a yi rashin kunyat, sai shi ta akai balle a ce ba mu kuɗin saye. Mai shege ta goya balle mai miji. To yace idza qila hilmun qul falil hilmu mawdi'un, kace akwai inda ya kamata a yi zaman lafiya. Fa hilmul fatafi ghayra mawdi'ihi jahlu. Zaman lafiya mutun yayi zaman lafiya inda bai kamata ga wanda bai kamata ka zauna lafiya da wanda bai kamata a zauna lafiya da shi, wannan jahilci ne ba kokari bane. Sai ya buga misali yace fa wad'un nada fi mawdi'is sayfi bil ula mudirrun ka wal sayfi fi mawdi'in nada. Akwai inda ya kamata, bannar da ya kamata da kuɗi ana iya kashe ta, wata banna kuma kuɗi ba su kashe sai an sa takobi. To bannar da ya kamata takobi ɗaya ka iya kashe ta ko sai ka zo wai kai na mai karimci ka ɗauki kuɗi ka basuwa, yace mudirrun cutarwa ta kai ba kai maganin bannar ba. Kawar isaifi maudu'in nada, kamar sanya takobi inda ya kamata a sa kuɗi. Wannan banna in ka zo da 10,000 tana kashe ta, ka ce a takobi za ka zo da shi ka sassare mutane, shi ma mudirrun. Don haka wanda ya bida a zauna lafiya da shi aka zama lafiya da shi, wanda ya bida ayya muci a fito ayya muci. Yan salafiya in ba su ayya muci su koma su gehe su zauna, su ban mu da babu salafiya ina salafiya amma ni ba irin taso ba. Ina fatar kun fahimta. Salafiya ta in kaɓa ta in ɓace ka, in ka take ni in take ka, ni ita asar salafiya, amma ba salafiya in kaɓa ta in kyale ka, ina babban bari ka da Allah. Wanda hake da bakin zagi haka nake da shi. Don haka yanzu ku diba daga cikin shegantaka ta yi
sai ya jawo hadisi yana cikin sahih bukhari fa yace gashi yace wai yadda ya fassara hadisin shi sai yace wai qatta sun zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaban manzon Allah sun yi mana na Aisha layi qatti haka yayi amfani da qatti su wane ne qattin sahabban manzon Allah yake nufi yanzu in ka tara sahabban manzon Allah kace musu qatti yanzu in nace manasura kabara qato ya za ka ji ba kai ba shi wai shi Abdul Jabbar yanzu mutumin da ya ce ma Nasiru Kabara ubanka ƙato Nasiru Kabara kana haɗa daraja komi darajar sa ga musulunci na ce muku babban malami ne ko amma duk darajarsa yayi darajar sahabbai akwai wani sahabi ko na ƙarshe daga cikin su wanda zaka haɗa darajarsa da Nasiru Kabara to yanzu shi ya ga sahabban manzon Allah ba mu san adadin su ba mu san su wane ne ba ya ce musu ƙatti shi Abdul Jabbar don yana dan iska to yanzu in nice ma ni Bello ya ba in nice Nasiru Kabara ƙato tsakaninka da Allah Abdul Jabbar ya za ka ji yanzu mi za a cewa sai a ce Bello ya rashin kunya ya za ka dibin dattijo ɗaya malami biyu uban wasu uku jagora hudu ka ce mishi ƙato akwai ladabi kaga za a zargi Bello ya da rashin ladabi ko to in nice ma Nasiru Kabara ƙato na yi rashin za a zargin da rashin ladabi mi za a zargin Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara da ya tara sahabban manzo Allah ce musu ƙatti shi ko miza a ce mai sahabbai ba ma sahabi guda ba ko sahabi guda kace makato jama'a akwai ladabi nace ba ma sahabi Nasiru Kabara wanga da an kai zamanin mu na san Nasiru Kabara sosai to Nasiru Kabara da an kai zamanin mu saboda dai alaƙar da agare shi ga musulunci gashi malami gashi dattijo gashi kaza amma ana ganin rashin ladabi ne hakira shi kato to ina ga sahabbai abukan manzon Allah ka tara suka ce musu katti don Allah akwai ladabi kaga ashe aikin Abdul Jabbar ba ilimi bane iya shege ne to Abdul Jabbar Allah ya tsine ma albarka in baka hito an kai zama da kai ba in ka haihu ga uwarka in dai ba shege hake ba in ba dan zina hake ba ka hito a zaman nan shi ke cika yana bacewa a hito a waɗanda da 'yan Saudiya ba yanzu da ba da 'yan Saudiya za ka zanna ba tukururu ɗan uwanka za ka zauna da shi ni in ka ganin Saudiya umra ni zoyi ko haji ni ba ɗan Saudiya nake ba iyakata da Saudiya in yi hajji ko umra kuma na bari haka nan tunda sun ce sai an yi ma allurar corona ni ko ƙasa gaba sa wanda zai mai allurar corona ba don haka na ɗauki farali na bari haka nan amma allura corolla kan kowa bai mai ita mutu ya to da allura yace nika sai in buge shi dai can su wasu Buhari su mi sunan wannan boss Mustapha su gwamnonin da an ka ba kudin tallafi ko shekarun Buhari ya faɗi biliyan ya ba kowane gwamna bayan yan domi sun ka sun ka sai su sun haka shi biliyan to a tai su akawa a gama da taku awa Aminu Waziri su da ci kudin Corolla koko wanda duk an ka sallama ya ce a taya iskan ma Aminu Waziri can a mai mun ba shi tamu mun ba shi tamu mun yahi kuma yadda mun ka yahi tallafin Corolla to mun yahi allura Corolla kuma waɗanda da ci tallafin Corolla to a taya a yi musu to Allah ya shiryar da mu don kun gani sai ya ce ƙatti ku kalli maganat ƙatti sun wa Aisha layi kuma gaban manzon Allah don haka yanzu manzon Allah Aisha matar manzon Allah ce kuma cikin gidanta yanzu bari in bada misali da kaina a ce na jawo abokanaina na taho da su gidana sun wa matata layi sun hau matata don Allah ya za ku ɗauke ni don Allah kuna sake tahowa wurin wa'azin ga madalla to in ta faru yanzu ba Aisha kan nakasa ba su katin nan kan nakasa manzo Allah kan nakasa domin ban san lalaci ba kaman mutun ya ja mutane ya kai gida ne su kwana da mata te kuma gaba gare shi to wannan yana daga cikin babban maganganun da na fito ga bakin bakin Abdul Jabbar kuma shine ake cewa an dakatar da zama zuwa yaushe wai
zaman nan wallahi yi ne dai an zama lafiya ga Kano in ba haka ba wallahi za mu yamutsa Kano muna iya buce ta ko ba mu iya buce ta wallahi muna iya buce ta don haka ku jawo shi a taho a zauna ku jawo shi a taho shi ya faɗi waɗanga maganganu ya zo ya kare su ba wasu maganganu sabbi ba za mu zo mai da su ba waɗanga da na fito ga bakin baki ne zo ya kare su ya gwada mana cikin littafin ahli sunna inda wani malami na sunna ya rubuta manzon Allah ya jawo katti an zo an kwana da Aisha gaba gare shi in an kai haka ne ya tashi da manzon Allah in dai wannan ta faru to ya tashi da manzon Allah kaga ashe wannan jama'a fasa'in ga jafa'in ya wuce sahabbai ya kai har ga annabi babu lalaci kamar magidanci ya jawo mutane a taho gida ne a kwana da matatai to ai iyakan lalaci kenan a gaba gare shi ya jawo su to wannan mi an ka raga ma annabi kuma to kuma wannan kaka jin wai akwai wani dan uwan shi Abdul Jabbar wai ko wani Qasiyuni yake ko kalle shi yana nan ga YouTube wai yanzu dan uwansa Abdul Jabbar yayi katobara ya ci mutuncin magabata malamai magabata irin su Imam Bukhari ya ci mutuncin sahabban manzon Allah ya ci mutuncin manzon Allah kansa yanzu cikin ku don Allah duk wanda an kace ma dan liwadi an raga mai dan liwadi fa to wannan kalma Abdul Jabbar ya jiha ga manzon Allah wannan kalmar wai Qasiyuni don yana munafiki wai yanzu ba manzon Allah zai kariya ba aqida ta musulunci zai kariya ba sahabban manzon Allah zai kariya ba wai dan uwa ne yanzu Abdul Jabbar ya yi manzon Allah gari ya yi duk sahabbai wai dan uwa ne zai kariya a yi ma Abdul Jabbar wani adalci za a yi mai to a yi mai adalci a kyale shi ya ci gaba da cin mutuncin sahabbai da manzon Allah Qasiyuni don kada ɗaya iska don kada mutumin banza tsohon banza yanzu kanninka ya yi manzon Allah to in ka ce mallaman ahli sunna kiyaye suka yi da Abdul Jabbar to shi ko shehu qaribul lahifa shi ma kiyaye yake da Abdul Jabbar ya faɗi yace ba za mu yadda a mai da kallo dandali da zagin sahabbai ba shi ko mi zaka cewa shi ma makiyaye Abdul Jabbar ne don haka Qasiyuni munafiki ne ko kalle huska ta da ganin huska ta kaga munafikin Allah Allah ya la'ani Qasiyuni Allah ya wadda halin Qasiyuni Allah ya ɗebe mu Qasiyuni albarka Allah ya walakanta shi ya mozanta shi ya hada da shi da Abdul Jabbar duk ya halakar da su me albarka Qasiyuni mutumin banza da tsuhanka ka zo kana ko ubanka yarshin gaskiya kamata a kare shi balle kaninka yanzu ka nuna Abdul Jabbar daraja Abdul Jabbar gare ta ta manzon Allah duk zagi da jafa'in da Abdul Jabbar yawa manzo Allah kariya tai haka to zo ka kare ka zo in za a zama a zauna tare da kai ka to ka amsan mai ko ka zo ka taimaka mishi yazo wai wasu mutane rikicin Kano wasu mutane ba yan kasa to tai ka tambayi tarihin ku ka je ai kuma ba yan asalin Kano hoke ba zuwa kun kai balle ka ce mu wani wai zuwa yayi duk wanda aka Kano in an ka bi asali tiryan ba zuwa yayi duk kowane ne to Allah ya shirye da mu to mutai don haka zaman nan jazamun ne biya jakin kuturu sai an yi shi don ba za mu mutu da waɗannan maganganu cikin zukatanmu ba dole sai an ja Abdul Jabbar kuma musamman shi ke cewa a mai adalci a zauna da shi to don kuma yanzu kun san abin ban mamaki Abdul Jabbar ya dauki lauya shi ya tura lauya ta kotu a dakantar da zaman to don me ya nuna ashe mace ne ashe dan iska karamin dan iska ne waɗannan malaman Kano kuma ko malaman Kano matasa su manyan sun ce Abdul Jabbar ya yi musu karami ga ƴaƴansu ga almajiransu kai Dr. Rabi'u kai ga mi sunan gudan Alƙasim ku tai ku iskan mai ku ai yara ku tai ku iskan mai su manyan sun ce su babu ruwansu da Abdul Jabbar ya yi musu karami ya yi kaɗan to matasa an ka sawo ma ka ji tsoro ka tura lauya kotu a jaye don Allah a jaye zama a dakantar da zaman ni ga nan kuna tunowa kwamitin fatawa na Najeriya an ka tara mana Sokoto an yi ko ba ai ba 2001 da ana ganin mun ɗebo to ku bari in lisa muku me lehinmu da an ka jawo mana kwamitin fatawa na Najeriya wai mun ce Allah na sama ƙarya ce Allah bai sama in bai sama yana gidanku in ka ce baya sama yana gidanku to yana gidanku
wai mun ce Allah na sama shine laifin mu yanzu ga me ya aqida ta Allah na sama har yanzu ban sauka da gare ta ba to kuma aqida kuke nan ko Allah na sama kun bai gushe ba yana sama kuma zai ci gaba da sama saman saman mi can sama al'arshi to shine laifin mu na farko na biyu mun ce ana sallar takalmi wanga to ko cikin malaman musulunci ko mazhaban malikiya sun musanta sallar takalmi to amma kaga saboda lalaci wai shine laifin mun ce ana sallar takalmi mun ce haka dai an ka tara laihuka guda 17 sai an hakire kwamitin fatawa ana ganin za a nail din mu down mu ba malaman sakkwato kaga malaman sakkwato ya kamata tun nan sakkwato mun kai da awa aiko to mu saboda ana son a ci mutuncin ba malaman sakkwato an ka tara muna ba kwamitin fatawa na Najeriya karkashin jagorancin Sheikh Sharif Ibrahim Sale kun san Sheikh Sharif Ibrahim Sale ko to shi ne chairman na kwamitin fatawa na Najeriya ina ganin har gobe kuma to da Shehu Dahiru Bauchi kun san Dahiru Bauchi ko madalla da Shehu Dahiru Bauchi da Justice Bashir Sambo alƙalan Abuja ya rasu Allah ya gafarta mishi Justice Bashir Sambo sannan da wani malami majalisar sarkin Kano mai martaba sarkin Kano ya bada wani malami da cikin malamai nai da shi sannan da chief imam na Katsina shi kuma sarkin Katsina an aika mai ya bada malami da Katsina ya taho sannan da chief imam na Ogun na Abeokuta da shi wani bayarbe sannan da marigayi Sheikh Sanusi Gombe Ahmed Muhammad Sanusi Gombe dawa kuma da sauran malamai dai sannan an ka hada da malaman cikin gida marigayi sarkin malamai Buhari Sirdawa marigayi Dr. Umar Bello shine sakataren kwamitin kun san Dr. Umar Bello ko da sarkin malamai na yanzu Mallam Yahaya na Mallam Boyi can ma mun kai sabo ga kujera ce ga ni zunna kusa ga Mallam Yahaya to haka an ka shirya an ka ce an hagayyatu mallamai kwamitin fatawa gaba ɗaya na Najeriya an ka ɗauko muna don a taho a yi muna mailatan wahida lokacin nan muna ina ba a ba mu dama irin wadda an ka ba Abdul Jabbar ba ai wanga ya ce Ganduje ya ba da dama sati 2 a ta yi bincike ko kowa ya shirya mu ko kwana guda ba a ba mu dama ba kuma ba mu ma gida muna gidan yari mun yi watanni gidan yari mace kamar kusun masallaci muna gidan yari an yi sallar la'asar muna arwallar sallar la'asar sai an ka ce DC shugaban gidan yari yana kiran mu deputy controller na prison shi ne shugaban in cajin gidan yari mun yi alwalla ba mu yi sallar la'asar ba da ni da malam Musa Lokuwa mun ka tafi gawar ta malam idan gane da matsalolin da kun ka zo da su gwamnati ta ce a tambaye ku ana son a gayyato mallamai kun yadda a gayyato mallamai ku yi zama da su nace sosai mun yadda ashe wai ko da aka yi mana wannan tambayar malaman tun jiya suna Sakkwato an kwasu kasusuwan Bello ya ba inda ka caba take an basu suna can suna saurari sun saurara yanzu sun yi amin ɗin kansu da makaman da za su harbi Bello ya ba da su sai an kira mu da la'asar mun yi alwalar la'asar kun yadda nice mun yadda an ka ce to insha Allah gwamnati za ta gayyato mallamai nice Allah ya kai mu wannan rana sai mun ka dawo mun kai sallar la'asar ana gama sallar la'asar sai ni kire wani ma'aikacin social welfare na gidan yari nice ya taho nan ya faɗa maka ne na Kasimu ya rasu Allah ya gafarta mishi sai ni rubuta littafin da nika so a dauko mini gida don haka marice ya kaga sai gobe in Kasimu zai kai mai abinci da rana za a zuwa da littafan gobe tun da sahi muna kari an ka ce mu taso muna karin kumallo an kace mu taso mun ka taso kawai sai daga abubuwa abnormal an sa ododi da yawa an ba da motoci su yi mana escort sai ni ce a to kila kotu za a kai mu a bashe mu beli don mu tai mu shirya mu muqabalat an ka zo kotu sai daga an wuce ni ce okay to ina ganin government house za a kai mu mai 1-on-1 da gwamna ni ce ma mallam Musa ina roƙonka don Allah ko kala haka ce ka banne da shi ashe duk ba haka bane muna zuwa sai an kai mu lodge 1 na masaukin shugaban kasa ana zuwa da mu an ka shiga sai an ka samu wani daki sai an ka kulle mu da ni da mallam Musa da oda guda sai an ka kulle mu da waje ododi sun ka to bakin kowa don kan mu gudu sun ka tare shikenan sai an ka buga an ka ce to an zo da mu
mallamai suna giginya hotel sai an ka aika civilian bus da ta kwaso su sun ka ta wannan conference hall na nan lodge 1 sun ka sai da sun ka dan seated kowa ya zauna kujera biyu dai kamar yawan teburin nan ni ta kujera na nan ta mallam Musa na can opposite side ba amma bari mun ka zauna don ka guda ya taimaka mu guda mallam Musa na wancan gehe ni ko ina wanga gehe to sai an ka budo mu ni na wai me zai faru ma muna zuwa sai an ka bude mu mun ka tako mun ka ta ana bude kohar conference hall wanda ni fara ido biyu da shi Dahir Bauchi ina kallon Dahir Bauchin ci alhamdulillah mun ci nasara kun san dalili saboda na harko dai tsoro ya shiga sannan yaudara ta shiga kullun kai yaudara babu Allah tare da kai yaudara ta shiga ba haka aka muƙabala ba ko fir'auna da zai muƙabala da annabi Musa sai da an ka zauna an ka yarjejeniya yanzu adalcin fir'auna shugabannin jihar Sokoto sun kasa yi adalcin da fir'auna duk kafircin fir'auna yawa annabi Musa adalci zai hada muƙabala amma shugaban jihar Sokoto na lokacin sun kasa wannan adalci nace Allah na tare da mu sai mun ka zo an ka ce ga kujera nan in zanna shi kuma mallam Musa ya zauna can shikenan sai an ka ce yayi addu'a dai rubuce yayi addu'a Sharif Ibrahim Sali shi ne chairman sai an ka fara za mu karanto muku laihuka ku cire wanda ba ku san da su ba ana karantowa na farko kun ce Allah na san nace lalle mun faɗi kun ce kaza nace gaskiya ne cikin 17 biyu kawai mun ka musanta mallam Musa Luko yace bai san da su ba nace a ni na faɗe su sun kuma ga kasar dina an ka same su mallam Musa Luko shike abin ga an ka ce mallam Musa Luko yace shi bai san nace ni ne faɗe su na faɗe su kuma yana da dalili an ka ce tsaya bar dalilin ka to wace maza ba ku kai kaga abinda sun ka tsammani mu ji tsoro ga manyan mallamai gaba gare mu iyayenmu mu rikice sai suka gaba ba alama firgita tare da mu to yanzu ya za a yi arabu da mu lafiya to akwai wani tsohon malami nan da ya ba su shawara marigayi sai da attahiru sai da attahiru ya san wanda abin abu wata rana ina aiki a Argungu local government nazo amsar notification of promotion na local government service commission ko ni zo ba a kare ba an ka ce in jira har gobe ni ga da in tahiya bu in da bare in kwana nan sai ni rashin sa'a ran na aka karatun littafin Taysirul Aziz Al-Hamid gidan sai da ran na aka taro shikenan ba ko da zo ai sallar isha ni sallar isha sai da tar na cin abinci cikin masallaci da an kare fara karatun Taysir za a yi kitabut Taysir sai ni zo sai ni mai sallama assalamu alaikum wadanda an sun kace maraba sai ni samu wurin nazar ya kare nace nayi sallama an ce maraba yace laihuka gare ka nace ina iya kare kaina kana yace a hada kaya shikenan sai muqabala da bakin nan mun ka zanna da ni da sidin mun haka makalubalanta juna mun haka muqabala sai da 12 dare ta buga to shi ya taddan masida ta yaro hankali kaga babu da wani notice ni notification of promotion dina da taho amsa yanzu an kirkiro min laihukan amma wallahi haka sannan ka diba girman sida at-tahir da bello yabo ko haihuwar bariki ka san sida at-tahir ya haife ni kam ko wallahi haka da zanna ne huskanci sida har 12 dare ta buga da yaga 12 ta buga sai ya ce to wanga in muna kai sahina bai yadda sai ce gawar ta mallan uban mu haki dare yayi ka shige in akwai mai iya jaya tsaya bu ci gaba sai ya ce duk wanda ya san ya zo don Allah kai ya tsaya saurare ne sai an kai di an kawace to ya san belle abu don haka sai yabba ko an gayyace shi ya ce a shi baya zuwa amma zai ba su shawara biyu in kuna son ku tashi lafiya kak ku bari belle abu yayi magana saboda shi hujja ta tana nan ga kai ne duk inda yake da hujja ta yake tsugunnin belle abu da tsohon ku in kun ka bari belle abu yayi magana wallahi zai kashe ku in ku ya kashe ku kun san an yi abin kunya don haka ku bari yayi magana Musa Luko shi adda yadda madama shi kuma duk maganar da za ku yi da shi ku yi da baki kar ku bari ya dauko littafi in ya dauko littafi shi ma ba ku imai su ashawarwarin da sai da at-tahir ya basu kuma su an ka bi an ka zo an ka zauna mu kwamitin fatawa an ka tara mu na gaba ɗai na Najeriya balle kai da an ka ce matasa yara matasa na ahli sunna ka ɗauki lawaya kai wanga ya kai shegen ɗa kuma shi ne ke cika yana bacewa a zo a zauna yo za a aika wallahi duk burga ce
yanzu ko mata ta gano ashe matsoraci ne, burga ce kawai yake filin mushe. Asiri ne ya to miya da ɗaukar lauya. Ni na rinci da Allah na matsu Lahadi ba ta yi ba. Sai ga sanarwa ɗaya ranar Juma'a da naji sanarwar jin ni wallahi kamar an daka min mashi ga kan zuciya. Don wallahi wada ba ni shakkun cewa akwai Allah, haka wallahi ba ni shakkun turmuza Abdul Jabbar za a yi da hujjoji. Ba san hanyar da za a yi Abdul Jabbar ya fita ba. Kuma ba shi ba, duk wani mai ra'ayi irin nashi ya zo da duk wanda adda ra'ayi irin nashi ya zo da su. Cewa ya ci duk abin da ya gani cikin littafin ahli sunna, wallahi ƙarya ya kai. Mu ne ahli sunnan ko waɗannan littafan mun fi shi sanin su, ba mu taɓa ganin waɗannan maganganu ba cikin su, don a ƙarya ya kai. Amma in ba ƙarya yake ba ya zo a zauna, kuma zaman nan ya zama dole, don bai barin mu da wanga bakin ciki mutu da shi, dole sai an yi zaman nan. In ba haka ba ko mu tsaye dan mai hukuncin da Allah ya ce awa wanda ya zagi manzon Allah. Don haka hukuma ya yi muku sauki ku jawo mana shi girgiri a yi zaman nan da shi, wallahi shi a sauki. In ba haka ba za mu zo mu ya mutsa Kano. Kun ji Allah ya shirye da mu. Dama mutanen Sokoto jikokin mujahidai ne, ku tambayi 'yan Shi'a. Shi yanzu ba bakon shiga Shi'a bane, to ya tambayi 'yan Shi'a na asali yaya Sokoto ya sun ka kwashe da Sakkwatawa. Da an ka ce gwamnati ta ce sun gagare su, barade suna sun ka ce to ku sun ka gagare mu ba. Na faɗa muku sa an kai an kare masallacin Bello da baradin sunna da su kowa da makami an ka ce a kulle, kuma waɗanda an da makulli su ta su an kai kwashi ba daɗi. Da bakin ran nan 'yan Shi'a ba su sake taka masallacin Bello da na Shehu ba an ce sun gagare gwamnati ba. To balle wanga shedanin ƙauye ƙaramin ta ƙadari. To Allah ya shirye da mu ta ga karatu. Ina mun ka aje. Wa an abi hurairah radiyallahu anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala ma adana Allahu li shay'in kama adana li nabiyyin hasan as-sauti yataganna bil qur'ani yajharu bihi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdh lahu wa Abu Dawud wa an-Nasa'i. Hadisi na gaba an karbo shi daga Abu Hurairah yarda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karbo daga Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce ma adana Allahu li shay'in, Allah bai taba sauraren wani abu ba. Duk cikin maganganun da mutane ke yi ba wata magana da Allah ke saurare. Adina bi ma'ana istama'a. Mun yoshi baya aiko? Ma adina Allahu li shay'in ay mastama Allahu li shay'in, Allah bai taba sauraren wani abu ba. Kama adina irin sauraren da yake yi kasta idhanihi linabiyin ga annabi hasanis sauti, mai kyawun sauti in yana karatun Qur'ani, ya taganna bil Qur'ani, wanda yake yana rera alqur'ani, ya jaharu bihi, yana bayyanar da karatun. Ba wani abu da Allah ke son saurare kamar annabi mai kyawun sauti. Yanzu duk da yake nabiyin ya zo ni kira nan, wani annabi ne? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka annabi mutum ne mai kyawun sauti yana karatun Qur'ani. To ba abinda Allah ke son ya saurara kamar annabi mai kyawun sauti, ya taganna bil Qur'ani, wanda yake yana rera alqur'ani, ya jarubi yana bayyanar da shi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito shi, wa Muslim da Imam Muslim wal lafdh lahu, lafazin na Muslim ne, wa Abu Dawud da Imam Abu Dawud da Nasa'i da Nasa'i. Qala al-Hafiz al-Munziri rahimahullahu ya ce adhina bi kasri dhali. Adhina ai mastama al shay'in, Allah bai taba sauraron wani abu ba min kalamin nasu da cikin maganganun mutane, ka mastama Allah irin sauraron da Allah ke yi ila man yataganna bil Qur'an, zuwa ga wanda ke rera alqur'ani. Don haka ashe kaga alqur'ani rera shi ake yi ya ku bayan Allah, ba haka na ake karatu ne ba da kasan saniya tana tauna kara garas babu kimci. Shi yasa an ka shar'anta tajwidi. Duk wanda ke karatun Qur'ani to yayi kokari ya koyi tajwidi don ya san dokoki na karatu. Ina fatar kun fahimta. Ai yuhassinu bihi sautahu, menene ya taganna? Yana kyautata sautin sa da shi, shine tagannin nan. Wa dhahaba Sufyan ibn Uyayna, ɗaya da cikin magabata wanda ake kira Sufyan ibn Uyayna, ya tafi, wa ghayruhu da wasu malamai waɗanda ba shi ba, sun tafi ila annahu, cewa wannan kalma ya taganna min al-istighna'i, daga istighna'i ne an ka samu ya taganna. Me istighna'i? Na wadatuwa.
kaga sai ya taganna bil qur'ani, yana wadatuwa da alqur'ani. Yaya ake wadatuwa da alqur'ani? Baya neman wani littafi, ba ruwa ne da wani littafi, shi alqur'ani ya ishe shi. Sannan yana wadatuwa da alqur'ani, ba ruwa ne da kwankwasa gidajen wani. In yana da bukata alqur'ani yake karanta ya roki Allah. To haka Sufyan ibn Uyayna da wasu malamai sun ka fassara wa huwa mardudun, yace amma wannan ra'ayi an yi raddin sa, ba daidai wannan fassarar take ba. Menene ya taganna? Ma'ana yuhassinu sautahu bi qira'atil qur'an, yana kyautata sautin sa ga karatun qur'ani. Warawa ibn Jarir ad-Dabari, Imam ibn Jarir ad-Dabari ya ruwaito hadha hadith, wannan hadisin bi isnadin sahihin, da isnadi ingantacce. Wa ƙala fihi, sai yace cikin riwayarsa shi ibn jaririn, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace ma adina Allah li shay'in, Allah bai taba saurarin wani abu ba ma adina, irin saurarin da yake yi linabiyin ga annabi hasan tarannumi bil qur'ani, wanda yake mai kyawun rera qur'ani ne. At-tarannum, rera waka, asalin kalmat tarannum. To shine, to wancan hadisi na farko na Abu Huraira ko wanda yace rawahul Bukhari wa Muslim wal lafdh law, kaga hadisi ne sahihi muttafaqun alayhi, ya inganta ko? Amma wannan riwaya wadda Ibn Jarir ad-Dabari yake banta da fitar da ita, wanda yace ma adina Allah li shay'in, Allah bai taba sauraron wani abu ba, ma adina irin sauraron da yake yi linabiyin ga annabi Hasan tarannumi bil Qur'ani, mai kyawun rera al-Qur'ani. Wannan riwaya ce da ifiya. Don mi riwaya ce shazziya, domin wannan kalma Hasan tarannum ta saba ma abin da yazo cikin Bukhari da Muslim. Yazo cikin Bukhari da Muslim, ya taganna, bai yi amfani da tarannum ba, yayi amfani da taganna, don haka ta saba ma wadda ta fita inganci. Akan haka an kace wannan riwaya ce shazziya. Ina fatar kun fahimta. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To hadisin Abu Huraira muttafaqun alayhi ne, ya inganta. Me yake nunawa? Yana nuna fallalar karatun alqur'ani da murya mai daɗi. In za ka karatun qur'ani, kakka karanta shi babu tajwidi, babu kimci, ka rera qur'ani ake yi jama'a. A tsaya a gyara murya. Amma gyaran muryar da rerawa duk ya zandon Allah za ka yi, ba don na kusa gare ka su je a ce ka iya ba. Ina fatar kun fahimta. To Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Warwal Imam Ahmad wa Ibn Majah wa Ibn Hibban fi sahihihi wal Hakim wal Baihaqi an Fulalat ibn Ubayd anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala lallahu, lam din nan ta farko fataha gare ta, ta biyu ma fataha, ba kasara ga lam ta farko ba. Lallahu, lam ta farko sai ta zanta ta'kidi. Lallahu ashaddu adhanan lirajuli alhasan as-sauti bil qur'an min sahibil qainati ila qainatihi wa qala al-hakim sahihun ala shartihima. Warawal Imam Ahmad, yace Imam Ahmad ya ruwaito wa Ibn Majah da Imam Ibn Majah wa Ibn Hibbana da Imam Ibn Hibban fi sahih cikin littafin sa, wal Hakim da Imam Hakim wal Baihaqi da Imam al Baihaqi, duk waɗannan malaman sun ruwaito an Fudala ibn Ubayd daga Fadala dan Ubayd, sahabi ne, yadda Allah tabbata gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, lallahu, lalle Allah ashaddu adhanan, yafi tsananin saurare, lirajul ga mutun alhasan sauti, mai kyawun sauti, bil qur'ani, in yana karatun qur'ani. Allah ya fi sauraren mutum mai kyawun sauti in yana karatun qur'ani, min sahibil qaina, daga saurarin da wanda adda zabaya. Kun san wace ce zabaya? Mace mawaƙiya. Ka san sarakunan da kafin sunna ta bayyana suna aji zabaya masu yi musu waƙoƙi, ko mace mai musu waƙoƙi. To Allah ya fi saurare, ya fi tsananta saurare ga mutum mai kyawun sauti in yana karatun qur'ani, daga sauraren da sahibil qaina, mai zabaya ke yi ila qainati, zuwa ga zabayarsa in tana mai waka. In zabayan nawa sarki waka ko tanawa mai gidanta waka, duwan take wa waka, ba ana saurarin ta ba, ana jin dadi. To dadin da mai zabaya ke yi in zabaya na yi mai waka tana yabonsa,
daɗin da yake ji bai kai ga daɗin da Allah ke ji in wani mutum mai kyawun sauti yana karatun Qur'ani ba. Muna tare? Wa qala al-hakim ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, Allah shartai ma yazo akan sharɗin Bukhari da Muslim. Allah ya gafarta ma hakim. Wannan hadisi akwai inqita'i cikin sa. Shi wanda yace ya karbo daga Abul Muhajir lam yudrik Fadalat ibn Ubaidillah. Shi Abul Muhajir shi yace ya karbo daga Fadala dan Ubaid, shi sahabin. To ko da an ka bincika bai riske shi ba, kaga akwai inqita'i tsakanin su da wannan sahabin. To akan wannan inqita'in an ka ce wannan hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Da ya inganta da me yake karantarwa? Yana karantar da abin da hadisan da na gabace shi suke karantarwa. Cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana jin daɗin duk mutumin wanda ke da sauti mai kyau in yana karatun, mai gyara sautinsa in yana karatun Qur'ani. Kowane mutum da irin sautin da Allah ya bashi ko? To duk irin yadda Allah ya ma sautinka, ka yi ƙoƙari ka kyautata shi in ka zo karatun Qur'ani. Hadisi ya tabbata mun yi tun cikin Riyadus Salihin in kuna tunuwa shekarun baya. Wata rana annabi yana tafiya cikin dare, sai ya riske Abu Musa al-Ash'ari yana karatun Qur'ani, yana qiyamul layli. Shi ko Abu Musa an bashi zaila, an bashi murya mai daɗi yana karatun Qur'ani. Sai annabi ya laɓe yana sauraren sa. Ya ƙari sai ya wuce. Safiya ta waye da Abu Musa ya zo, sai manzon Allah ya ce laura aitanil barihata astami'u liqira'atika. Sai ya ce laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawuda. Inda ka ganni ya kai Abu Musa al-Ash'ari, da ka ganni jiya ina sauraren ka lokacin da kake karatun Qur'ani. Annabi ya ce an baka algaita da cikin algaitun Dawuda. Me ma'ana algaitun da annabi Dawuda mutum ne wanda Allah ya ba murya mai daɗi in yana karatun zabura, da tsuntsaye da kowa zuwa yake suna saurare. Allah ya ba annabi Dawud, sai annabi ya misalta murya Abu Musa al-Ash'ari ta annabi Dawuda. An baka murya wadda aka ma da algaita cikin irin muryar algaitun da Allah ya ba annabi, ma'ana murya mai kyau wadda Allah ya ba annabi da. Don haka ana son duk wanda zai karanta Qur'ani to ya gyara murya. Duk yadda muryar ka take, ba a ce sai ka yi irin wadda Sudaisi ko Huzaifi ko Aliyu Jabir ko Ahmed Suleiman ke yi ba, a'a. Allah ya san yadda ya halitta ma muryar ka, to i kokari wadda muryar ka take da ka kyautata ta da in ka zo karatun Qur'ani. Sannan ayi da tajwidi. Ina fatar kun fahimta. Kamar yadda nace muku wannan hadisi cikin isnadin sa akwai inqita'i. To yana ganin nan ya kamata mu tsaya ko? Abinda da faɗi daidai Allah shi bada lada. Akwai saura, yace alqaina bi fatahil qafi wa iskanil ya'il muthannati taht ba'da hanun hiya al-amatul muganniya. Qaina, me qaina? Yace min sahibil qaina ila qainati. Me qaina? Bi fatahil qafi, dawa qafin din nan fataha, wa iskanil ya'i, dawa ya'un al-muthannati tahta, wadda adda digagga biyu karkashin ta sukuni. Ba da hannun bayan ta sai nun. Qaina, me qaina? Hiyal amatul muganniya, ita ce kuyanga wadda ke yin waka. Da can sarakunan da wari na jahiliya sai mutum ya samu kuyanga, ya sau kuyanga ya aje ta bata da aiki illa ya mai waka. Zaba ya kenan ko? To ko ba kuyanga ta ba, duk dai mace mai yin waka tana zaburar da, tana yabon waɗanda take yawa, tana zuga su, to wannan ita ce qaina, zabaya. To yadda mai zabaya ke saurarin zabayarsa, waƙar zabayarsa yana jin daɗi, to Allah ya fi jin daɗi in wani mai kyawun sauti ya zo yana karatu alƙur'ani. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. Allah duk wanda ya tasamma sunna da cin mutunci, Allah ka ci mutuncinsa. Duk wanda ya tasamma sunna da cin mutunci, Allah ka ci mutuncinsa. Duk wanda ya tasamma ahli sunna da cin mutunci, Allah ka ci mutuncinsa. Allah ka ci mutuncinsa. Allah ka karya shi. Ba kowa a tare da shi Abdul Jabbar ba illa 'yan Shi'a. An ruguza shugabanninsu. Zaki na gidan yari, turi an tura shi lahira. To shi ne yanzu sun samu wani sabon ɗan iska, sai an ka zo an kewaya mai ana kuwa, yana zagin su Abu Huraira da Abdullahi dan Umar da Anas dan Malik da sauran sahabbai, suna jin daɗi. Dama su makiya sahabbai ne. Allah da su da shi duk aka tara suka sauka musu da bam.
Allah yadda Sokoto ta zama ma 'yan shi'a Allah ka sa Kano ta zama ma 'yan shi'a da Abdul Jabbar haka nan su rasa inda za su saka kansu a bi gidajensu a bubbuge duk abin da sun ka mallaka a kone shi su kuma a kashe rabi su wace su shiga cikin ruwa biyu subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik